الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم تو أنوا مسويا دنجي نجني دنجي ندنجتك دنجي نأمانا دكان من يمن السلام الدين المسلمين الشيطان لا تكان المسلمين تجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا زمان واجبين كتو إني ما كان saboda irin jita-jitar da ake yadawa cewa kabir na kongo ya mutu kabir na kongo ya mutu an nuno makara an yi waye so maganan nan ta gaskiya shi ne ina nan cikin koshin lafiya kuma da raina wanda da hankalinsa ya tashi na sani ba haka kawai hankalinsa ya tashi ba ne kaunaci na gode Allah saka da alheri ga wanda ya yi rubutun da ni da aka rubuta a kaina dukkaninmu babu wanda ba zai mutu ba mafi muhimmancin abin da zan ja hankalin mutane shi ne mutuwa duk inda ka ga an yi ta to ka tsaya tsayi ka fahimta abin da za a yi ne aka yi ba baban horo irin na kongo kamar inda kowane mutum da ke mutuwa dab yake da yau shekaru sun tura tun da aka haife ni na fara shekaru sai da nitsa shekara goma to irin wannan goma sai da na kwantar da shi da yanzu na kuma kamo ta bakwai na haura shekara 60 ne nake nema abinda zan gaya mutane masoyana na gode da kulawa salamu alaikum don kusan wa alaikum salam kusan wannan yau gaba ɗaya ba abinda na samu damar yi a karan kai ba abinda na samu damar yi a karan kai na illa daukan waya duk sanda aka motsa waya ce duk wayoyi na sai da suke ran dawo saboda ana so a ji ya nake ciki so na gode soyayya ta dawo wanda ya rubuta wannan Allah shirye shi tunani na ya gaza gano wace irin riba yake nema idan an ji ya shine ya bada labarin na mutu to baya zaton wata rana baya nan za a bada labarin ya mutu mutuwa ba wani abin tun kawo ba ce ba kuma wata abar gudu ba ce ina roƙon Allah ta'ala ya yi mun muwafaƙa da cikawa da imani ba abin da ya rage min a rayuwa illa in ji yaushe na don haɗu da Allah wa illa in ji na haɗu da Allah lafiya wannan shi ne fata na shi kuma nake roƙo sanda aka bayyana na mutu aka rubuta na mutu wallahi ni a shirye nake na shirya zan tafi gona kuma duk wayoyin nan aikin da zan yi a kaso uku ban yi kaso ɗaya ba a gona haƙuri na yi dinga ɗaukan waya saboda bai yiwu ka wato ka wahalda mutane ko mutane su kira ka ga ɗauka ina roƙon Allah ya taimaki Allah ya zama gatanmu Allah ya sa mu cika da imani na nesa da ba su kusa shi sa wannan ya zama wajibi tura musu assalamu alaikum